kallon nan menene sunanka? Sana Talatu. San Talatu. Kai mutumin ina ne? Mutumin Kwaba. Kwaba. Yau na ga wata ne? Allah ban san ko nawa ga wata. Yau sha nawa? 15 ga watan nawa? Ga watan 7. 15 ga watan 7. Gashi an kama ka da kai da wannan abokan aikin ka. Kai kallon nan ku tashi. Kallon nan. Kai me sunanka? Umar Usman. Umar Usman, kai mutumin ina ne? Ina Nagoyi. Nagoyi? Kai me sunanka? Lawal Ali. Mutumin ina ne kai? Kwaba. Kai me sunanka? Kai mutumin ina ne? Kai me sunanka? Me sunanka? Mutumin ina ne kai? Daga idanka Zaria wani anguwa? Angon Juma. Idris Buran tambaye ka. Sani Talatu. Menene kuka yan sanda suka kama ku? Wallahi ni na fito zan sai da momorin in karya ba da kuɗi shine aka biyo ni aka kama ni. Me yasa aka kama ka? To. Nonon aiki kuke yi? Muna aiki shanu ko mashin duka muna yi mu dan samu. Mu ban aikin da kake kana cewa aikin shanu. Da mene kuma? Da kinafin da in ta samu za mu iya yi. Za ku iya yi ko kuna yin kidnapping? Muna yi. Kun yi kidnapping sau nawa? Mun yi sau biyu. Kun yi sau biyu? Wane ne ogan ku gaba daya? Malam shine ogan. Waye malam? Malam kai ya kai ku haɗu da malam? Gaskiya saboda shine yake kawo wannan makamai da bindigai da 'ya'yan bindiga duka shi ke hannun shi. Wannan malam wannan bindigogi da kayan nan mun same shi a gidanka. Haka ne a gidanka aka samu? Haka ne? A ina ka samu kai kuma? Wai ke baka? Wurin wane? Faɗa sunan su bana? Malam Umar. Malam Umar kallon nan. Kai Malam Umar. Wannan a wurin kai ke samu? Wallahi a'a. Shi ma ya sani ba. Aka yi kwaɗin Malam Umar Idris. Idris. Taba ni ban. A wani prison Komai ban da shi. Na? Mina. New prison ko old prison saboda na san new prison. Me kai aka maka a prison? 419. Kai Malam Umar me kai aka shiga prison? Lokaci na ana tuhuma mu ne lokacin. Da mene ake tuhuman ka? Ana tuhuma mu da abun nan sata. Wannan sata? Sata shanu. Sata shanu da kai da wala ne? Ai abun ya kai shekara 20 da wani abu. To kai ai na ku haɗu da waɗannan Sani Talatu ina ku haɗu da kai me sunanka? Lawal Ali. Na ka haɗu da Lawal Aliyu. Duk garin mu da. Kai fa ina ka haɗu da shi wancan ɗan cikin wada? Ƙanina ne. Ƙaninka ne? Wannan ƙaninka ne? Kuɗinka nawa ne a wurin Sani? Zai kai miliyan guda. Zai kai miliyan guda. Ya kai kuɗin miliyan guda. Kuɗin menene ya je wurinka? Kuɗin wasu shanu ne da aka bayar. To sai na ce to ni kuɗin nan dole ne zan bayar in ije su tunda ban gani zan yi da su. Yau ma sai na kira shi a waya na ce da Allah ya taimaka ya bani kuɗin nan zan yi amfani da wasu. Sannan kuma kuɗi na tashi ban da ko naira 5. To ya ce mun bai da kuɗi sai ya dawo banki. Sannan da kuɗinka ne sai mene? Da kuɗi na ya haɗa sai moto. Idan kun yi aiki ya kuke raba kuɗin? Za mu raba da yake shine oga shi zai babba mu kowanne abin da Allah. Nawa kake ba su kai Sani Malam Idris? Allah ya biya bukata. Wallahi mutum aiki da shi. To da wa kake aiki? Irin nashi ne. Ni aiki ne kadai nake tsakan da Allah. Wani irin aiki kake da kai kadai? Yawa dan harkokin tabbace nake. Tabbace kai dan tsubbu ne? Allah ya shirye ka. Amination da aka samu ba gidan kafa? Ga wurin wannan ke sai na. A wurin wane mai sunan shi? Banda Malam Umar a cikin ku wane ne ke da bindiga banda shi? Banda shi da su ne dai manya su suke kawo wannan kaya kwata-kwata a cikin. Su manya ka ce da wani? Da wannan malam da wannan. To yanzu saboda Allah kuna Zaria kuna so ku lalata garin saboda Allah ya muku dai. Kai daga ina ka zo? Ni? Ni daga Jaba na zo. Daga Jaba zo. Me ya kawo ka Zaria ka zauna? Karatu. Wannan karatu gidan wane? Karatu Islamiyya. Yanzu karatu ne aka kafa karshe. Oga ina da magana da Allah. Allah ya kyauta. Ina so in tambaye Malam Idris. Tambaye shi. Malam Idris. Kai Malam Idris. Kada ka ji tsoron kowa. Kai tsoron Allah. Tsakaninka da Allah. Ka faɗi tsakaninka da Allah. Na taɓa riƙe mana abu. Ka faɗa mun gaskiya.
rikewa ko kuma in yana kwali ai baka taba rikewa yawa na taba in ka ajiye ka sa matanka ta rike ni na taba zuwa in ce maka malam Idris ga an san amma ka tabbatar yana zuwa gidanka bai yake zuwa gidanka yi ina zuwa gida na mu zauna mai hira wani hira kuke yi ba hira komai hira arziki muke da shi kaji wai rike abun amma ina so in tambaye shi yanzu saboda Allah abin da aka yi abin nan da tsaya abin nan da kuka yi saboda Allah wannan abin ya muku daidai wallahi uba ina tambayan ku kudi kanku abun da yake wannan abin ya muku daidai yanzu abin nan ya muku daidai saboda Allah da shekarun ku yanzu saboda Allah shekarun ka kai nawa duniya 45 ake ka wuce 45 kai fa Malam Idris na 38 hawala Idris ka wuce kai fa 43 Allah shi kyauta yanzu ku kuna so saboda Allah ba ko yazo daga Ilori Jaba yazo ya kashe mana gari kun yadda sai an jima na gode